Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da dawowa wannan channel namu mai albarka. Bidiyon da muka yi a baya mun bidiyo akan yadda ake buɗe solid wallet, wadda wallet ne ake amfani da ita wurin siyan Solana based token. So wannan bidiyon shi kuma zamu nuna yadda ake buɗe phantom wallet. Dukansu dai wallet ce wadda ake amfani da ita wajen siyan Solana based token. Kamar yadda muka san akwai Trust Wallet da MetaMask, to su ma haka suke amma ba su da application, sai ta website ake shigan su. So ita wannan Phantom Wallet ɗin, da farko in mutum zai buɗe ta zai shiga cikin Play Store ɗin shi. So sai mutum ya zo wurin searching sai ya sa Kiwi browser, ga ta nan a sama, Kiwi browser, sai mu taɓa ta. To sai mutum ya downloading ɗinta. Bacin mutum ya yi downloading ɗinta sai taɓa open ɗin nan. Yawwa, bacin open ɗin nan mutum ya taɓa shi sai ya zo wurin nan, wurin searching ɗin nan, search or type web address. To sai mutum ya type ɗin haka phantom, kamar yadda kuke gani, web store, ko abinda za ku rubuta kenan. To kamar yadda kuke gani gashi ya fito mana. To wannan na biyun inda ne cycle ɗin ne shi za ku taɓa, wannan inda aka sa phantom.app, sai mutum ya taɓa ta. So idan mutum ya taɓa zai kawo shi nan, sai ya taɓa wannan download. So da ya kawo mu nan download sai mu taɓa wannan Chrome. So ga nan ya kawo mu nan. To kamar yadda kuke gani ga ta nan tana buɗewa, sai mutum ya zo nan inda aka sa add web, sai ya taɓa shi. So ga nan zai ce ma read and check all your data on all website, sai mu ce okay. So ga nan yana checking, sai mu ɗan jira shi kaɗan. Yana checking, sai mu ɗan jira shi kaɗan. Bari mu ƙara danna add to Chrome, kamar network ne yake ɗan ba mu matsala. So kamar yadda kuke gani zai kawo mu nan directly, zai buɗe mana wani tab, sai kawo mu nan, sai ce mana create wallet. So in ma bai kawo ka ba, in ka taɓa nan wurin dot ɗin guda uku nan, dot ɗin nan guda uku, can ƙasa bayan inda aka sa phantom nan. So in mutum ya shige shi zai kawo shi nan directly. To sai mu sanya taɓa create wallet. So za su ba shi seed word kamar yadda suka saba bayarwa kamar yadda muka sani Trust Wallet suna bayarwa, su ma ga sanan sun baka, sai mutum ya copy ɗin, sai ya samu takarda ya rubuta, sai ya copy ɗin su. Sai mutum ya taɓa wannan okay, nan ɗin nan okay, I have saved it somewhere. Zai kawo shi ne, sai ce zan password da yake so, ni kuma bari zan password ɗin da yake so. So bacin mutum ya sa password ɗin da yake so,
sai ya taɓa wannan inda aka sa a gari kaza ɗin nan, sai mutum ya taɓa save. To ga nan zai buɗe, sai ya taɓa continue. So we are all done. Mutum ya buɗe sai ka danna finish. To shikenan ka buɗe wallet ɗinka. Ka buɗe wallet. In za ka yi accessing wallet ɗin ka ɗan danna wannan ɗigo guda 3 ɗin na nan. To sai mutum ya taɓa shi. Zai kawo shi nan ƙarshe inda aka sa phantom can ƙarshe. Phantom ɗin nan sai mutum ya shiga. To directly zai buɗe ma wallet ɗin shi. To kun ga yadda wallet ɗin take a ta nan. Nan zan iya shiga wallet ɗin haka. Gata. Nan zan iya ƙara yadda muke ƙara sunan token a Trust Wallet. Amma zan iya barin ƙara wani token ku gani. Kun gani? Sai mu taɓa nan kunna shi kenan. Kun gani? Bari mu kunna wani token a gani shi ma. Kun gani? KT coin. Kun gan shi ma? Za ka iya taɓa shi. Bari mu ƙara kunna wani kuma. Kafin. Yawwa yana da farko barin ƙara kunna shi. Kun gani? To barin dawo baya duk za ku ga su kun gan su ko? So idan ina so in depositing in Solana zan taɓa deposit. Za su bani wani address sa inda nake so in turo, inda nake so in depositing. Kun gani? Kun gani? Za a yi costing ɗina kaza. Zan yi sending na fitar shi daga nan kai shi wani wuri. Sa address ɗin a nan. Zan yi closing tun da ba abin da zan yi ba kenan yanzu. Na san yadda ake depositing da withdrawing, na san duk kun sani ba sai an tsaya na nuna ba. So nan wurin swap ne, mutum yana da sol ɗin shi na sai mai da shi USDT ko mai da shi USDC. Saboda mafi yawancin su da USDC ake siye. So za ma ka iya siye da sol ɗin, sai za su yi converting ɗin sol ɗin to USDC directly su ma swapping ɗin. So wannan yadda ake buɗe ta kenan. Sannan bayan mutum in ya gama connecting ɗin wallet ɗin shi a nan ya gama connecting ɗin wallet ɗin shi a nan gabaki ɗaya. Nan in ya yi connecting ɗin wallet ɗin shi akwai inda mutum zai ga an sa mai trusted app. In ya taɓa trusted app zai iya zuwa ya revoking ɗin waɗannan wallet ɗin da ya taɓa connecting da su. Amma tun da bai mai connecting ba, shi yasa nan wani dai faɗa muku ne don ku sani. So yadda ake buɗe phantom wallet kenan. Da abin da ta shigo cikin nan za mu gani shi. Amma taɓa review ɗin nan za a juya wanda shi. Nan muna so ya koma USDC ne ko USDT. Da abin da muke so za mu iya juya shi mai da shi. Kun gani? To kun ga trusted app. In na connect ɗin wallet ɗina a nan zan gan shi. Ko sai in danna revoke. Shikenan na cire shi dai na bibiyan wallet ɗina. So nan shine home. To token ɗin da ke ciki zan gansa a nan. So yadda ake buɗe phantom wallet kenan. So insha Allah bidiyo na gaba inda mun muku yadda ake buɗe wallet. To na bidiyo na gaba za mu muku bidiyo yadda ake nuna yadda ake swiping a radio wani token ɗin mutum yana so swiping ɗin wani token radio a radio. Wannan dex ce ta ma da take amfani kamar yadda PancakeSwap yake amfani, amma ita wannan na Solana kawai ake iya siye a cikin ita wannan dex ɗin. Za a iya siyan Solana base token ne kawai a ciki. So nan da muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kada ku manta ku taɓa mana like da subscribe, sannan ku share ɗin wannan bidiyon. Insha Allah za mu kawo muku bidiyo na gaba yadda ake swapping.